A newborn baby. Sajensa mai kyau ne. Su ma wayannan din fa mutane ne. Bugu da ƙari ma iya kalamansa. Sai dai amma kash da gidaje ne. Ba ma wannan ba. Kin san abin da ya fi bata min rai? Yanda yake kallon tsabagen idanuwa na yake gaya min magana. Har yaushe zaki gane duniya kiwa lahirar ki ta ne? Aba safa. Kin jiya karfe 1 na dare ya kira ni. Hello baby, na ce ya akai ne baby, wallahi na kasa bacci, muryarki nake son ji. Kin ji wani farin ciki da ya ziyarci zuciyata. Ki sai da tashi na yi rawa na yi juyi ga miki na dire akan gadon nan na gaya miki. He will try to help us end inspection. All in haduwar jini, haduwar jini. Ba ki da labarin ya jariri wannan da Alai Ibrahim na binni izo da shi? Wallahi ni ma dama ci na take. Ina ma'u ta gidan Rabi mai niƙa. Na gani. Wallahi kullum sai na ga ta shiga gidan nan tana sai ka wuf ya buɗe goba. Idan ni ko mata wata ƙwarya ita dai shi dai ba malami ba boka ba. To billahi lazi huwa rahamanu. Sai mun ga abin da ito ne ya ai ba za ka kwana da magulmaci ka tayi da hiwa ka koya ma abun kunya ne. Al'amarin ki iya ban tsoro. Haduwar jini. Ban ana ka wasa da wannan yaran ba? ‘Ya'yan talakawa yara tana wasa da su? Har yaushe za ku ci gaba da iji waɗannan dabbobin mutanen a matsayin wai masu aiki a gida? Ke, ni fa ba zan iya rayuwa da irin kin san Allah wani da na gan shi a nan cikin gidan ku? Na rantse da Allah na zaci kunkuru ne. Kalle ni! Duk inda na shiga an san waye ya tsaye. Haduwar jini is the best.